insha Allah kafin karfe 12 na rana jam'iyyar mu ta APC daga ƙasa har zuwa sama ta cinye zabanta. Alfarman wannan sauka da muka yi ta 11 da alkur'ani mai girma muka yi tawassuli da shi. Allah ka ba Bola Ahmad Asuwaju mulkin ƙasar nan da shi da kashin shatima. Allah ka ba wa Abba Kabir Yusuf gwamnan jihar Kano ya falle biyu makiya su mutu. Allah ka tarwatsa dukkan wanda baya san Abba Kabir Yusuf a kasar nan domin yana ayyukan alkhairi. Wani irin hasada ce, wani irin bakin ciki ne balaraban gwamna ka sa shi gaba. Muna ba za mu manta da mai girma ES ba za mu manta da shi ba. Abba Al-Mustafa Allah ya raba ka da kujerar nan lafiya, Allah ya kawo babban matsayi. Sannan ba za mu manta da mai girma shugaban kasar mawaka ba Dauda ka huta rarara. Allah ubangiji ya saka maka da alkhairi, ya tsare ka daga sharrin makiya, ya raba ka da hajiya lafiya. Sannan ba za mu manta da mai girma MD Alinuhu ba ubanmu a masana'antar nan kuma jagora da kishin kashin shatima. Allah ubangiji ya kara ma babban matsayi. Haka Hannatu Musawa minista ubangiji Allah albarkacin wannan sauka da muka yi kwaya 11 Allah ya kara mata ita ma babban matsayi. Allah ya shige mana gaba, Allah ya tarwatsa makiyan APC a duk inda suke, Allah ya gigita su albarkacin alkur'anin nan karimi. Allah ka shige mana gaba, Allah ka shige mana gaba, Allah ka shige mana gaba. Subhanaka Allahumma ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilayka. Alhamdulillah. Jama'a assalamu alaikum. Yanzu ne muka tashi daga sauka alkur'ani da muka yi wadda muka yi ta karo 11 kenan tare da mu da aramomi ga sunan insha Allah mun gama sauka akan ubangiji Allah maimaita mana gwamnatin mai girma Asuwaju tare da kashin shatima da gwamnan Sharu kuma abokina ma Nura da ragowar aramomi da muka yi wannan sauka. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya a arewacin Najeriya kuma ya tabbatar da kashin shatima da Bola Ahmad Asuwaju sun koma kan mulki. Domin ba mu da wata garkuwa a arewacin Najeriya da ta wuce kashin shatima, ba mu da ita. Don haka wajibi ne akan mu musulmai ne, kowa ya sani mu musulmai ne, malamai ne mu, 'ya'yan malamai ne mu, kama daga kan duk abin da kake tunani tun daga bakara har zuwa nasi aya 114 ba wadda babu ita akan mu nan gaba ɗaya da su gan mu nan. Muna tawassali da alkur'ani mai girma wannan wanda yake rataye a kafada ta. Ubangiji Allah ka tabbatar mana da Bola Ahmad Asuwaju da kashi shatima. Allah ya tabbatar mana, Allah ya sa 2027 kafin karfe 12 na rana sun ci gaba. Bijai Sayyidul Wara dan yanka mun zai wani abu. Zamu ta wannan saukar ba dare ba rana har sai bayan zaɓe, har sai Allah ya tabbatar da abin da muke so. Bola Ahmad Asuwaju da kashin shatima sun koma kan kujerarsu a 2027. A wannan gabar ba zan manta da mai girma shugaban ƙasa na mawaƙa ba Dauda Adamu Abdullahi ka huta rarara. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya taimake ka, Allah ya tsare ka daga sharrin dukkan wani wanda yake neman ka da sharri. Allah ya shige muku gaba, Allah ya dafa muku, Allah ya dafa mana baki daya. Mun gode sosai, mun gode sosai. Alramomi mune muku godiya, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي آمين. الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين. الحمد لله. Yanzu